Rahotanni da ɗumi-ɗumin su. A yau ne muka samu rahotanni a wajen tsohon shugaban ƙasa na Najeriya, Olusegun Obasanjo. Olusegun Obasanjo ya wallafa rahotanninsa ne a shafin sada zumunta na Twitter yayin da yake mai shawartar 'yan jihar Kano. Ya ce in dai cancanta ake so a jihar Kano, kowa ya zaɓi Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida-Gida, yayin da ya wallafa wannan labarinsa a Twitter. Ta gefe guda kuma, Olusegun Obasanjo yana ci gaba da karɓar suka, yayin da waɗansu suke ganin abin da ya faɗa kamar bai dace ba, yayin da 'yan APC suke mai fitowa suke gaggaya mai maganganu game da maganar da ya wallafa. To masu sauraro, ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyo domin kawo muku sahihan rahotanni da zarar mun samu. Wasu magoya bayan Abba Gida-Gida sun je sun yi tattaki har zuwa garin Olusegun Obasanjo domin su yi ganawar sirri da shi. Ta gefe guda kuma, Abba Kabir Yusuf yana ci gaba da karɓar tsaiko a wannan zaɓe da za a yi a jihar Kano, yayin da waɗansu magoya bayan APC suke ci gaba da kai mai sukoki kala-kala. Abba Kabir Yusuf dai matashin ɗan siyasa ne shi, yayin da wasu suke gani bai cancanta zo ya hau wannan kujera ta gwamna ba. To masu sauraro, kar ku manta dai har yanzu kuna cikin tashar Aji Daɗi. Idan yau ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribing, ka danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun ɗora. Jam'iyyar NNPP ita ce jam'iyyar da ta yi ƙaurin suna a jihar Kano, yayin da ta girgiza jam'iyyoyi kala-kala a jihar Kano. Shi yasa 'yan jam'iyyar APC suka ci gaba da karɓar tsaiko a wannan zaɓe da za a yi na 2023, yayin da suke gani wannan zaɓe zai ba su. Mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi wata ganawar sirri da 'yan jam'iyyar NNPP, yayin da waɗansu suke gani akwai manaƙisa a ƙasa, yayin da mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya fito yake mai ganawa ta sirri a